sannan malam ya kawo mana kan cewa wani lokaci ubangiji subhanahu wata'ala zai dauke maka abin da ka fi so, abin da ka fi so. Wani lokaci shi sa ubangiji subhanahu wata'ala sai ga ya jarrabu wani, sai ga ɗansa da ya fi so zai dauke shi, wanda ya fi so, wanda ya fi nagarta, wanda ya fi wato komai da komai sai a dauke shi. Ko kuma matarsa yana da fiye da ɗaya wadda ta kyautata mar, sai ubangiji sai ya dauke ta. Wani malami da na sani ya ce dai in ya ga mata ce Allah tashin hankali ya ce mar saboda me, sai ya ce wala Allah ya taba jarrabarsa ne, wanda ya fi so din Allah ya dauke ta. In aka yi wa mutum wannan abin, kamar akwai abin da ubangiji yake nufi. Ko yaushe idan aka dauke din akwai abin nan, akwai abin da ubangiji subhanahu wata'ala yake nufi. Ko dai ya zamanto kar mutum shi ya je ya fada cikin wata fitinar, zamanto sababin shigar sauta, ko kuma ya zamanto yaron ya zamanto bayan nan ko ita matar ta shiga wani layi gaba daya. Shi yasa aka gaya mana cikin suratul kafi wannan dan nasu sai ubangiji subhanahu wata'ala ya sa Khidir ya kashe shi. Bayan ya kashe shi dan ubangiji ya kawo masa makwafin wanda ya zamanto ya fi wannan. Kuma wani lokaci dan a bar ma mutum lami lafiya babu komai din, saboda kar ya fada cikin fitina. Wannan wani lokaci ubangiji subhanahu wata'ala yana haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.